Zan da yake da cewa wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Muka gama yin registration ya ƙi ya gani ko zanga-zanga ko ya aiki ba zai hana ni abin da muke da shi ne. Bayanin da zan yi gaskiya ne zunzurutu, idan ya so a ɗauka in ya so a kai ni kotu. Na taɓa cin shugaba da ramuwa ta gayya, saboda mun ƙi zaɓen ka samu kauce hanya. Magana nake sanyi kan mu yan a daidaita, gwamnan gari na kasa rayuwar mu ta tsananta. Me za ku yi zanga-zanga jira tukunna, zagin shugabanni kuskure ne yan uwana. Mu fito mu tattaro kwanmu da kwarkwatan mu, ba sa jin zagi ba to za su ji addu'ar mu. Ya Allah ga mun nan matasa yau da kokon mu, ka wulakanta mai burin ganin ya wulakanta mu. Ya Allah ka kaskanta mai burin kaskanta mu, ya Allah ka tarwatsa mai burin tarwatsa mu, ya Allah ka dakushe mai burin dakushe mu, ya Allah ka tozarta mai burin sai ya tozarta mu. Saboda mu ma yan ƙasa ne, sama ku duba ina kira gare ku.